kai Mubaba communication, Mubaba communication, Mubaba communication, Mubaba communication, Mubaba communication, Mubaba communication. Ina mabukatan waya, Mubaba communication. Ina da sauki ba ta waya, Mubaba communication. Ba mu gare ka barawa hannun mata wannan bayar Allah dai ta yi ta dawo. Mu samu mu shiga gidan nan. Dan ni yunwa ma naka ji yar shegiya ga ta kamar ruwan aski. Kai Hajjatu Makatil aya uban da bayan ki Allah ya mai da uwarsa motar nan ta janta daga nan har Ogere. Allah ya ji shigo kenan. Hajiya yanzu ina za mu? Ina ruwanka da inda damu. Ka ja moto ka kai ni Hat Plaza. Hat Plaza Hajiya? Zuciya Plaza kenan ba. Kuma ina ne ban ce Tokai. Muje an gaishe ku. Tambari. Ita ka abun ka babbar gayya Oga mu baba mun gaida ka gwaska Me gida mun sauka Sannan garkuwa na matasa gwaska Ka iya ka huta Ina ne ke da baba To ba uban da zai iya cimma gwaska Gaisuwa me girma Mu baba bakare na talaka Baya kake me goya marayu Al'umma su kuma ke lastin hajiya na a kin bari da mun je malam barka ne da aiki wallahi hajiya ce ta zo sayan waya kuma ina mata bayani ta mun saba zuwa nan Hajiya in dai wannan ne faduwa ya zo daidai da zama ba shago ma nan wajen. Ban gane faduwa ya zo daidai da zama ba kana ga shagon ku can. Ban gane ba menene ga shagon mu ga sunan shagon mu nan Mubaba communication. Gula Mubaba ne ce. Ka tabbatar kayan ku na wayoyin ku na da inganci. Tabbas Hajiya baki da matsala da wannan. A'a ban da dadin baki na ji ka ba ka cewa ka yi shiru ba na so ka dinga sa mun baki a magana na. Na yi shiru. Wannan dan macen. Hajiya. Tana bukatar waya yake. Allah ya taimake mu Mubaba communication barka ne mai gida ranka hidiki Allah mun gode ina zuwa an ce kana aiki ina zuwa ba ni ne Mubaba ɗin ba mai gida ne wanda nake zama abun ka babbar gayya Oga muke da farki Waya da ke sa nake kai ne Mubaba waya ingantacce mai kyau ko? insha Allah To a nuna muku. okay kuma an ci har da irin su haifan din nan haifan wannan sabon fitowa ne ita ma ta ne kamar 17 wannan kuma Quantum X so defino wanda kike so dai ga wayoyi nan dai duka kala sai wanda kika zaba Gaskiya na fi son wannan. ai hajiya ta nake kanki zai kulle ni Amfani da POS. insha Allah in cash ne MPOS ne duk ba aka ba mu ce mu ba ma cire kuɗi a waje saboda mahasada Ba za ka yi shiru ba ne? kai ne wannan ba Allah ya mazance Allah mai gida so na katin bincire musu ga katin nan a rinka hankali da shi saboda mahasada Ba za ka mun shiru ba ne? yanzu mai gemu ni ya za a yi da nawa na kai ma za ka sayi wani bari hajiya ta gama Hajiya ashe dama haka security keke mai da biyu ai doka mai da wannan Na ilahi zan je na tafiya a cikin zan ce madadi na ya sauke ka ni bana. kuma zai kije kin mota gaskiya da wannan mutumin na communication Mubaba communication ina mabukatan waya ran kamfani na Mubaba Communication za ku iya zuwa Maraba Hat Plaza kar ka manta kar ki manta Maraba Hat Plaza insha Allah ba boyayye bane
Mubaba Communication. Yawa. Ni ne na ku DJ ɗan ƙasa ɗan kishi ya rikon mai haƙuri. Muna tallata muku Neo sabon kamfanin Neo a ƙarƙashin kamfanin Mubaba Communication Center. Suna Neo waya ce da aka yi ta karama amma mai biyan bukata. Tana yin WhatsApp, tana yin Facebook, tana yin Instagram da sauransu. YouTube channel ɗinka za ka buɗe normal, ga kuma batir mai inganci, sannan kuma 4G browser, wifi komai normal. Ba su tsaya iya nan ba. Neo suna da MP3 wata wanda ruwa ma baya bata ta, MP3 din su kenan. Sannan ba su tsaya iya nan ba. Neo suna da tab. Neo suna da tab, za ka iya amfani da shi a gida ko a mota ko a office. Yawwa, yanzu ina nan cikin Mubaba Communication. Mubaba Communication ya kawo muku wani sabon waya mai suna Neo. Neo waya ce mai inganci, ƙaramar waya ce amma tana nan tamkar Android phone. Da yawan mutane suna son ƙaramar waya bottle phone, amma suna son mai yin WhatsApp. To wannan tana nan tamkar Android phone ne, za ka iya yin WhatsApp da ita, za ka iya accessing email ɗinka da muna iya webin ɗin kayan mu ko ina a faɗin duniyar nan. Idan kuka duba gaban screen ɗin za ku ga webin manager Mubaba Communication, sayan nagari mai da kuɗi gida. Mubaba Communication, sayan nagari Mai da kuɗi gida.